أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dukan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bamu dama da iko muke kawo muku wayannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da tunatarwa da ilmantarwa ta cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu a yau ma dai ga mu ɗauke da wani sabon wa'azi na malaminmu wato Malam Abba. Wa'azi ne mai bayanin waliyan nan na ashabul kafi. A yi sauraro lafiya, sannan muna roƙon Allah da ya ba mu ikon yin amfani da abin da malam zai faɗa a cikin wannan wa'azi na yau. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وترى الشمس إذا دلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. To Allah madaukakin sarki yake cewa watarar shamsa kana ganin rana idza dala'at yayin da ta leko tazawaru sai ta karkace bita shadidi ka karanta tazawar dinnan da shadda wata kabibi ko ka cire yaddan aitamilu tana karkacewa an kabihim gabarin kogonsu za ta lemini sai ta yi bangaren kudu shine nahiyatu ta yi bangaren kudu wai za garaba yayin da ta fadi za ta bata karkashin ƙasa ta ƙarirun sai ta karkace za ta shimali ta yi bangaren arewa ta turkuhun sai ta bar su wata ta jawo zu'anu ta ƙetara su falata sibuhun allabatat ba za su jin raɗanin zafin rana bare ta tada su wayannan mutane waliyai ne na Allah saboda darajarsu su ba annaba ba ne amma waliyai ne amma dan rana ta fito sai Allah ya ce da ranar ki kudu daidai ta zo kogon sai ta yi kudu ta kewaya zafin ba za su ji ba kuma idan za ta fado za ta kewaya ta karkashin kasa sai ta ce tafi ta arewa tana arewa da haka za ta kewaye duniyan wa'annan dai Allah ya kare su to hikimar da yake cikin wannan ba wani abu ne idan ka zama bawa ne na Allah ga dai rana aikin Allah take yi to amma ana mata umarni akan ta girmama wasu bayan Allah wa'annan mutane kuma waliyai ne shine ayat da ta fasara wannan yace ala auliya Allah la khawfun alaihim inna auliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. To gaji ayat din masoya Allah ba abin da zai sa tsoro ko abin da zai sa taban zuciya dan da ranan za ta biyo ta kansu zabun zai sa su farka to Allah zai boye da ranan ta nan ma kai ranan ta nan wata hikima ce ta ubangiji da Allah ya boye a gargashin ayar shine yake cewa ma kai aljanna babu ranan ma gaba daya wannan ashabul kafi ga ranan tana duniya amma da Allah ya so girmama su to ba su yadda su ji ranan ba to a wanda ya shiga aljannan a lahira sai Allah ya ce to ranan ma babu gaba ɗayan da an shiga aljannar to saboda haka miwa Allah godiya duk wanda ya bi Allah duk tsanani zai zo da sauki kuma duk sauki in ba na Allah bane to wannan saukin ba mai amfanarwa bane an kabin zatul yamini wai zagaraba ta garin azatul shimali wa hum fi bajwati su kuma suna cikin wannan farfajiya
mutasiyu min alkabi wanda yayi yalwatu yanaluhum bardariyo amma suna jin kanhin iska wa nasimuha da jin daɗin kanhin iskan yana tayi amma Allah bai da rana ya cutar da su ba zalika min ayatillah man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida zalika lamazkurun wancanan bayanin da muka ambata muku min ayatillah wannan dai aya ce ta Allah dalail qudratihi dalilai ne wanda yake nuna ikon ubangiji wayannan da yake waliyai ne to an karkata musu rana in za ta fada karkata in za ta fito ta karkata amma annabawa to ba haka ake musu ranan ma mai da hi ake kuma sayyidina rasulullahi ne har gudu ake sa ranan annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai bada labarin fatake da za a zo daga da labarin baitul muqaddas to ranan za ta fita fataken ba su zo ba sai Allah ya ce ya rasulullahi yayi magana rana karki fito sai da aka tsare ranan awa daya bata fito ba saboda annabi yayi magana so ake wannan fitan ranan ya zama gaskata maganan annabi ran da za a yi yaƙi kuma wato dangane da sahabban annabi daidai la'asar ne ake yaƙin to daidai la'asar ɗin annabi zai iya gama da wannan kafirai ba sai Allah ya ce da ranar ta tsaya a la'asar ɗin sai ya rasulullah ya gama kai kafiran nan gaba ɗaya sai da aka tsare ta wajen awa guda sai da aka gama yin yaƙin da gaba kuma ranar ta je ta faɗi akwai ran da sai da na Ali bai yi la'asar ba annabi yana kwance a kan cinyansa annabi yana farka ya ce Ali kayi la'asar ya ce a rasulullah ban yi ba sai ce ke rana ki komo Ali bai yi la'asar ba ki komo ki tsaya daidai la'asar da annabi ya nuna a hannu sai da ranar ta dawo daidai la'asar aka ce to Ali ta yi la'asar da sai da na Ali ya la'asar yake nan daga nan kuma aka ce to komo ki je ki faɗi kaga aka mai da ranar sannan ta koma ta faɗi kuma lokacin da yake yaro sai na rasulullahi in ya kada hannunsa haka wata an kudu yake inda hannun ya haka watan zai inda ya haka hannun watan zai to da haka dai to yanan da kaga waliyan nan su ma sun samu damar da rana tana kewaye su dama mu'ujiza din sunan Muhammadu din idan an bugaye sunan zai kawo maka 314 adadin sunan to 313 nan ana aka samu mu'ujizan annabawa mursalai 313 wannan guda ɗaya da rage na rago sunan Muhammadu to ita ce Allah ya juye da ya zama karama ya ba waliyi duk wannan abin da ranar take karama ne a waliyi amma annabawa mu'ujiza ne to kun gani kuma duk kuma an kuka ji tsoron Allah to waliyan ne yanzu ma duk wanda ya ji tsoron Allah wani ba ranar ne ba zai fito masa ba a zai fito amma baya jin zafin rana wani a karamarsa da ranar kamar 12 rana amma ya taka yi baya jin zafi to kaji duk kuma da irin yanayin sabanin karamar wani kuma a zamanin san ya fito duk duniyan da rana amma hidi a sama baya jin rana Allah ya sa mala'ika ya tare tsakaninsa da rana shi kadai ne ba zai jaba ma duk kuna gumi shi kuma ka kula wani mutumin sanyi yake to duk dai wannan karama ce ta waliya da kuna karanta jami'ar karamatul auliyai to za ku ga waliyan yadda Allah yake musu karamomi daban-daban to Allah ya gane da mu Allah ya ba mu albarkacin su wa hum bi man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida to dalilin da yasa aka zo da wannan aya ka san a zamanin wancan sarki na daga yanusa bayan ya rasu to kaga wanda suka mallaki birnin sarakuna ne guda biyu wazu sun yadda za a yi tahin kiyama wasu suna saɓani ba za a yi tayin ƙiyama ba sai aka zo da wa'annan mutane Allah ya tada su aka tabbatar da lalle duk wanda ya mutu Allah zai tada shi to tunda mutane ashabul kafi sun zama dalili to sai Allah ya kafa hujja da su yace man yahdillahu duk wanda Allah ya shiryar da shi da tada mutanen nan na ashabul kafi yayi imani fa huwa al-muhtadi to wannan shi ya shirya wa man yudlil bayan an tada mutanen nan bayan sun yi shekara 313 daga Allah ya tada su kuma ka yarda ka ce wani dabo ne to balanta ji da lahu waliyan wannan ba zai samu wani majibanci ba murshidan wanda zai shirye da su watasibuhum ayqazan wa hum ruqud watasibuhum laura da zaka lega ka gansu su ashabul kabi ayqazan zaka ce idanun su biyu mun tabihi na za ka gani a farke suke menene dalili li anna ayunuhum mun fata hadin idanun sabu da yake jam'i ne na yaqazu bi qasar liqab
wa hum ruqudun Allah ya ce amma fa barci suke yana mu jamun raqidan jami ne a zahiri zaka ce idanunsa a bude kamar idan su biyu to amma kuma barci suke yi to menene hikima da Allah ya bar idanunsa a bude kuma suke barci aka ce isufa ce ta mutuwa ai ko mutum ne mutum dai ba a rinka idan ba za a ga idan a bude yake wannan barcin ya fi karfin barci ne mai kama da mutuwa yasa idan ya bude idan ka ga ana rufe barci ai karamin barci ne to wannan sai ga ana yin sa da ido rufe wa hum ruqudun amma Allah ya ce a su din barci suke yi kaji dalili wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal wa qalbuhum basidun zira'ihi bil wasi wa nuqallibuhum dinnan mujabi ne Allah ya ce muna juya su haƙiƙanin mai juya sun Allah ne amma ba shi ne yake juya su mala'iku aka wakilta kowane mutum ɗaya na da mala'ika biyu ɗaya mala'ikan ya juya mutum ɗaya nan ɗaya mala'ikan ma ya juya ɗaya nan to kaga aikin Allah ne yake yi amma haƙiƙani Allah ne amma wanda aka wakilta suke juya su ɗin mala'iku ne kowane mutum ɗaya na da mala'ika guda biyu wanda yake juya idan kar gara ta ci jikin ko kar wani tsutsa ya zo ya shige su ko kuma kar wani kuda ko wani sauro ya zo ya cije su duk ba wannan mala'ikun aikin su kenan a wannan iya adadin zaman sauro baya cizon su kuda baya zama a kansu kiyahi baya hawa kansu cinnaka ba zai cije su ba kunama ba zai cije su ba haka maciji to an sa wannan mala'iku su dinga gadon su daga nan har tayin kiyama kuma idan ya dade suka yi kamar shekara 2 a kwance to sai ɗaya mala'ikan ya juya kar kuma ƙasa ma ta ci jikin saboda in mutum ya dade a jikin ƙasa za ta ce to wannan kuma juya sun da ake yi daraja ne mu kuma na yanzu ba ma in ba juya ba ma akwai irin wannan da yawa dan dai mutum ya ji tsoron Allah ya mutu akan gaskiya to gaskiya daga nan zuwa shekara 100 ƙasa ba za ta ci jikinsa ba duk wali wanda ya ji tsoron Allah shine kwana aikin kwalta ko wani ana wani abu sai gan an tono mutum yadda aka binne ya ka za a gan shi mu al'umman sayin na rasulullahi su wancan sai an juya su mu ba juyawa ma ba za ta iya tasiri ba gare mu idan kuma mutum baya so ko ba wali bane ya zama walin karfi to kuma sai mutum ya dinga wurin albarru yau kai 100 gobe kai 100 jibi kai 100 gata kai 100 inda ka je saji kana albarru to Allah ya da an binne ka kasa ba zai ce jikinka ba in kun duba na tulbidaya za ku tadda wannan a cikin sunayen Allah 100 ba ɗaya duk wanda yake wurin albarru 100 a na tulbidaya fa ba kowane littafi ba to inda mutum ya je sati yana yi to yadda aka binne ka haka har tayin kiyama kasa ba zai iya taba jikinka ba wannan kuma roƙon Allah kai ya yarda akwai wanda kuma ba Allah ya roƙa ba saboda kuma karama sai Allah ya musu haka an binne sai ka gani ran da kuka zo binne gaba ɗaya lakabanin wannan duk gayi ya huda shi dan gayin tsira yake yana tsira wanda kuka binne ne amma da zai iya kara ayirin ka binne ba za ka iya gane ba ko da ka san shi din ne saboda an bude fuskan duk wannan din da ka ba fuskar nan duk gayi ne zai tsiro gayi ne zai tsiro kuma sannan hannun da lakabanin duk ta lakabanin gayin zai huda wanda bai huda ba yana nan nadewa yana kwanciya jikinsa to kaji dalili kuma shahidai ma haka ne abin nan jini ba abin nan ƙasa baya cin shahidai annabawa ƙasa baya cin jikinsu malami wanda ya ji tsoron Allah ya tsaya da gaskiya to gaskiya ƙasa ba za ta je jikinsa ba makarancin ƙur'ani wanda ya aiki da alƙur'ani ya tsaya bil haƙƙi da gaskiya to ƙasa ba ta cin jikinsa dan a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi yana yaro wani sahabi yau babansa bulala 40 a sahaban ne ɗaya zane ɗaya 40 to yana yaro ana lana nan da ya girma shikenan a zamanin ya samu halibanci ma ce to ai wani ya zane babana a kabari shi wani nan kuma ya ba Allah yi ma ya ba Allah saboda haka ni ba zan yadda ba kar ya higa aljanna ya kwari ubana shi wanda ya doka dan aljanna zai higa shi ma wanda aka dokan aljanna zai higa caji a tone kabarin aka ji aka tone wannan sabon da ya daki baban nasa aka fito da shi bayan an binne shi da shekara 40 aka fito da shi ya ce masa dori na 40 din ya ce in ma aljannan za su yi ga ni hankali na ya fi kwanciya ai idan an zane shi jini ne yake fita a jikin in an masa dori nan wannan to fatan ya faye jini ne yake fita a jikin hi mace can da gama zane ya ce to yayi nan gaba kuma in aljannan za su je masu je can su shiga karaji ya kwaro babana ya shiga kai ne yaya za ka yi an gwara ka bari ta mutanen ne na da kala-kala ne
Allah ya ganar da mutum amma ba wannan ne mu hikimar da ya dame mu ba mu abin da muke tunani a ciki ga iya kare 40 an tono mutum kamar yau aka binne yi ne ma Qur'ani ya ce wala tasibanna allazina qutilu wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bala ya'un inda rabbihim yurzaqun to ga duk shahidi inda shahidi ne mutu kasa ba zai ci naman sa ba to wayannan da kuka ga ana juya su wani qallibuhum zata lemini wa zata shimali to mu al'umman sayyidina rasulullahi in ka mutu ba ma sai an juya ka ba a'a ita kasan kurin za a ce kar ta yi tasiri a jikinka shikenan ba za ta yi tasiri a jikinka ba to Allah ya ce wayannan muna juya su zatul yamini bangaren dama wa zatul shimali da bangaren hagu Allah ya ce duk muna juya jikinsu amma Allah ya ce ailiyal la takulul ardu kada kasa ta ci naman su wa qalbuhum amma yi karan nasu ba sidin zira'ai ya shimfida kafafunsa na gaba ya dai hannayensa bil wasidi a wannan kogon shine wasidi binal ka'bi farfajiyan kogon wa kanu idza inqalabu yayin da mutanen suka juya inqalaba huwa muslimi shi ma karan sai ya juya fi nawmi in suna barci karan yana barci wal yaqazati in suna farke karan yana farke anan ne ma imamu Abu Hanifa yayin magana yace to jama'a mu kula da mu yi koyi da kare a guri 4 ko 5 dan akwai gurare guda 4 ko 5 malamai sun ce anan kare malamin ka ne na farko kai koyi da yi wajen karanta barci duk mutumin da yake da kokari inda yana so da ya samu rahin barci to haka ce kare ya isa shi baya barci mai yawa to kaga wanda baya tsoron ma zai ga aljanna baya barci da yawa kai ma mutum kai koyi da kare wajen karanta barci nabi kuma imam Abu Hanifa yace to wajen yunwa ma mu koyi da kare almajiri malami mai neman ilimi yayi koyi da kare ba za ka taba jin ya koshi ba amma dai kuma kullun yana wadace nan ma sai kun ga dama za ku baya wata ran kun baya yazo ya ci wata ma wani yana ci ya kore yi dai kullun da yunwa amma dai ana nan a yadda ake to a muridi kada ya ce sai ya koyi anan yayi koyi da kare na uku kuma ladabinka aka ce zama irin na kare dan yi kare idan mai ya kama ya masa duka gobe za ga ya zo gurin to ka almajiri muridi ya zama haka aka ce dan sau da yawa kare ba za ka taba jin mai dan ya daki kare ya baya kai ya ce kare ya yi fushi ba baya yi dan abin da ya zo a ruhul bayani wata rana wani mutum yana jin haushin wani shikenan mutumin yana da karansa yana kallo mutumin nan yana dukan mutumin nan yana dukan mutumin nan ya kai yi saboda kar mutane sani sai je jefa a rijiya karen yana kallo to duk gidan da karen gari ya waye in karen ya zo sai ya yi wannan wanda ya kai ubangidan nasa hauhi wow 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 in ya maza hauhi kuma sai ya je rijiyan yana kada jela yana tona sai a ce rijiyan nan ba ruwa ba komai ba amma wannan karen yana tona gun rijiyan nan a kona abu wane da aka nema a gane cewa he mutumin nan ne ya mutu wancan da yake masa hauhi kuma a karen aka gane cewa wannan ne ya kai in ya zo kofar gidan wannan ya hauhi ko sai ya je rijiyan yana kada jela yana tona gurin to anan aka gane wancan hima aka kama kai da aka jefa yi a rijiyan shikenan karen ya daina haushi to kaji dalili to saboda haka wajen ladabi ma mutum ya ladabi irin na kare yi kare dan ka doke yi baya guduwa kuma mai yi zai higa wuta gaskiya kare sai ya higa wuta sai dai kuku ana yi ga amma dai mai karen zai higa wuta to yi ma zai higa abubuwa ne ba sai da ya kawo bayani daban-daban wajen 7 ya ce duk mutum ya rike wannan ya yi koyi da kare a lahira zai amfane shi to amma kare karen asabar kafi shi zai higa aljanna sai dai ba a suran karen ba duk za a mai da suran ragon nan na annabi isma'ila da wannan sura kuma duk za a shigar da su aljanna to me kake cewa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasi to gaji shi wannan kare ya shimfida kafafunsa na gaba a wannan kogo yana zaune yana jiran su wannan shine karen da zai higa aljanna kuma sai dai dalilai da muka gani akwai wanda ma higa aljanna a dalilin karen zai higa aljanna kuma a dalilin karen ma an higa aljanna dan a zamanin banin isra'ilawa wani bawan Allah ya zo bakin rijiya kamar yadda Buhari da Imam Muslim suka rawaita hadisi ya zo bakin rijiya ya duba ya ga babu guga yana da kubi ya cire kubinsa ya zira ya ga rijiyan ya ebo ruwa a kubin ya fito da ya fito ruwan nan yake nan sai
bayan ya gama shan ruwan nan yake nan sai ga kare yana lallage ya ce Allah sarki a he wannan mutumin abin da ya same ni ya samu karen nan bari yi gan ebo wa karen nan yayi ga ebo wa karen ruwa ya bai sai Allah ya ce to mun ma gafara kai ma dan aljanna ne kaga wannan ba aikin mutum ya yiga ba dan ya ebo wa kansa ya yiga aljanna ba a dalilin kare ya yiga aljanna to saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ce rasulullahi ai dama akwai lada ya ce ai duk wani mai hanta danye in dai abin yana da hanta danye ba waye kyautata masa to Allah ba zai barka ba zai ma kyakkyawan sakayya wa kadhalika law idalata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ruba law idalata da zaka leka kaga mabuta sahabul kabun nan suna kwance lawallaita min wallahi da zaka juya da gudu wala mulita bi tashdidi wa takfifi min ruba da mutun zai cika da tsoro bi sukunin aini wa rumma aymanahum Allahu bir rakabi Allah ya hana a ya hawa min dukuli ahadin alayhim babu ɗaya da ake so ya ga gunsu to me dalilin dan an leka din za a fita da gudu shi ko da mutum ya mutu malamai sun ce wanda ya mutu ya zama gawa ma an gani baya guduwa me dalili aka ce a'a wannan din abin da yasa an gansa ake guduwa ai darajar tasu ba ta mutuwa bace su ba a raye suke ba su ko ba a mace suke ba sun tara daraja biyu sun tara mutuwar sun tara rayuwar su rayayyu ne kuma ka duba ta wani kaulin su matattu ne kuma idan ka duba ta wani kaulin su ba matattu ba ne kuma idan ka duba ta wani bangaren su ba rayayyu ba ne dole su tsoratar abin zai a banni da macece ne an san macece ne sak da rayayye ne an san rayayye ne in ka ce rayayyu ne ma ka yi kuskure don yanayin barcin daidai yake da mutuwa idan ka ce matacce ne an yi kuskure don ba su mutu ba da ransu to ya suke rayayyu ne a'a matattu ne a'a to ba rayayyu ba ne rayayyu ne to ba matattu ba ne matattu ne yaya suke wannan halin ne malamai suka ce da ya hiriya yawa shi yake kawo tsoron kuma sannan ma akwai mala'ikun da suke tare da su na uku kuma allan bai yarda a je inda suke ba saboda haka yi ne wannan kurjinin Allah ya jefa musu malamai suka ce duk ba wannan bane tsoron Allah nasu tsantsan ne yasa ake jin tsoron su kurum duk wanda ya ji tsoron Allah dole a ji tsoron su to yi ne Allah ya ce lawai da latu ilaihim da za ka lega ka gansu wallahi sai ka cika da tsoro me yasa sun ji tsoron Allah dole ka ji tsoron su wala mulitu min ru'uba kuma Allah zai cika ka da firgici da tsoro duk abin da kake nufi Allah ba zai baka iko ba wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qailun minhum kam labistum qalu labisna yawman aw ba'da yawm wa kadhalika hakanan kama fa'alna bihim kamar yadda muka aikata musu ma zakarna na abin da muka ambato Allah ya ce ba'athnahum mu ne muka tashe su ai kazana muka farkar da su liyata sa'alu bainahum domin su tambayi juna a tsakaninsu ana halihim ga halinsu wa muddati libsihim da mudda zaman su qala qa'ilun minhum wani mai tambaya daga cikin su ya tambaye su ne tamalika yace kam labisum zaman ku nawa ne a wannan gurin qalu suka ce labisna yawman zaman mu wuni ne daya aw ba'ara yawmun ko kuma shayin wuni aw ne mai ma'anan bal ba'ara yawmun li'annahum dakalu laka'ahu domin sun yi ga kogon inda dulu shamsa daidai lokacin da rana take hudowa wa ba'asu kuma Allah ya taye su inda gurubiya daidai lokacin da rana take da faduwa to kaga sun yi ga da safe da yamma in ka dauki cewa sun yi ga da safe a lokacin da za aka taye su ranan yana kokarin faduwa to in ka ce yauman wuni ɗaya ne suka yi au ba'are yawmin da aka faɗa ko kuma bal ne bal ba'are yawmin ne gayi ranan bata faɗa ba ai bai kai wuni da ba yi mana in ka ji wuni ai tun da safe ne zuwa magarba wa ba su inda gurubiya fazannu suke tsammani annahu guruba yawma dukuli sun dauka faduwar ranan na ran da suka yi gane sai Allah ya ce da su sun maqalu qalu rabbukum a'lamu bima labistum fawasu ahadakum biwariyikum hadhihi ila almadinati فلينظر أيها أزكي طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا to yi wannan mai faɗi ɗaya ne a cikin su yayin maganan nan yace yau ne ko shayin wuni to sauran gaba ɗaya suka kada baki qalu suka faɗa mata wafiqina fi zalika sana masu ba da dace cikin wannan magana suka ce rabbukum
ubangijinku alamu bima labistum shine ba ya san zaman da kuka yi anan fa ba so a hada ku aiki ɗayanku bi wariqikum da wannan kuɗi na azurfa bi sukunin rayuwa ƙasar ya aibi fidatikum da wannan azurfa ta. Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos.